Dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, Jordi Alba, ya koma Inter Miami. Mai tsaron bayan tawagar Spaniya Jordi Alba ya koma Inter Miami da taka leda, inji shugaban ƙungiyar Jorge Mas. Mas ya ce tuni tsohon dan wasan Barcelona mai shekara 34 ya saka hannu kan kunshin yarjejeniya zai kuma buga karawar da kungiyar za ta yi da Atlanta. Jordi Alba zai taka leda ne tare da tsohon abokin wasansa na Barcelona da suka koma Inter Miami da suka hada da Lionel Messi da kuma Sergio Busquets. Mai tsaron bayan na Barcelona a ƙarshen kakar da ta wuce bayan ya ci ƙwallo 27 a wasa 459 da yi a cikin kaka 10 a ƙungiyar ta Camp Nou. Alba ya bayar da gudunmuwa a Barcelona tare da lashe kofin La Liga guda 6 da kuma ɗaukar Champions League a shekarar 2015. Messi, kaftin ɗin Argentina, da Sergio Busquets sun saka hannu kan yarjejeniyar da ta ƙare a shekarar 2025 a Inter Miami. A ranar Lahadi, Inter Miami ta gabatar da Lionel Messi da Sergio Busquets a gaban magoya bayanta 20,000. Messi, mai rike da Ballon d'Or 7, ya yi atisaye tare da 'yan wasan Inter Miami a karon farko a ranar Talata. Ana sa ran zai buga mata ta mola ranar Juma'a. A Juma'ar ne Inter Miami za ta buga League Cup inda za su fuskanci Cruz Azul a birnin Mexico. Shi kuwa dan wasa Mendy ya koma Lorient da taka leda. Tsohon dan wasan Manchester City Benjamin Mendy ya koma Lorient da kan yarjejeniyar kaka biyu. Dan kwallon tawagar Faransa ya koma kungiyar da ke buga babbar gasar Faransa. Kwana 5 tsakani bayan da aka wanke shi da soso da sabulu kan zargin fyaɗe. Mendy ya bar Manchester City a watan jiya bayan da kwantiraginsa ya ƙare bayan da ƙungiyar ta dakatar da shi sakamakon tuhumarsa da ake yi. A nan ma ɗan wasa Rooney na fatan Rashford zai ƙara nuna kansa a duniya. Wayne Rooney ya ce shekara 5 mai zuwa ita ce damar Marcus Rashford ya kamata ya nuna kansa a fagen taka leda a duniya tare da ƙungiyar Manchester United. A makon nan ne Rashford ya saka hannu kan kwantiragi da zai ci gaba da taka leda a Old Trafford har zuwa ƙarshen shekarar 2028. A nan ma Liverpool ta cimma yarjejeniya don sayar da Jordan Henderson ga Al-Ittifaq. Liverpool ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar Al-Ittifaq ta Saudiya kan cinikin Jordan Henderson, inji Fabrizio Romano. Liverpool da Al-Ittifaq dai sun cimma yarjejeniya kan farashin Jordan Henderson, inda Romano ya wallafa a shafinsa na Twitter. Tuni dai dan wasan mai shekaru 33 ya amince da kwantiragin shekara 3 da kungiyar ta Steven Gerrard. An cire kaftin din na Liverpool a cikin tawagar da za ta buga wasan sada zumunta. Nan ba jimawa zai tafi Saudiya domin kammala cinikinsa. Barka da zuwa. Idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe kana ka taba alamar kararrawa. Yadda da zarar mu daura sabbin shirye-shiryen ko labaran mu za a sanar da kai. Mun gode.